Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana musulmi, addu'a mu ta wannan rana ita ce, Allahumma musarrafal qulubi sarrif qulubana ala ta'atik. Da ‘yar uwata, Allahumma ya muqallabal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Wannan addu'o'i kana neman Allah subhanahu wata'ala ne ya tafikar da zukatanmu ko kuma zukatanmu baki daya akan biyayya ga Allah subhanahu wata'ala. Ta biyu ita kuma mutum yana yin addu'a ne cewa Allah ya tabbatar da zukatan bayin Allah ko mun ci zukatan muminai akan addinin Allah subhanahu wata'ala shine addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.